sai ku ce mana mai gidan da baya mana gargada. Alhaji Abdulmajid da zaki wuce bangaza. Majid dan kirki mai halin kirki, ku ce hamshaki mai tarin dukiya. Abdulmajid Hussein gwanina hamshaki ne uban gidana. Malam muje namijin duniya kaɗan taka lafiya, akai gadon tarbiyar da kai baka hayaniyar ka karɓo a duniya. Idan ya fito ku ganshi ya ci ado karyar kuku makiya. Karnuka ya za su yau da kai giwa, kai maza wa za ya ka da giwa. Malam makiya haƙuri ku ɗauka in kunji, tafiyarsa daban da taku in kunji. Arzuki ya sha gaban ku ko kunki, sutura rigarsa za ta sai maku gida, takalminsa gare ku ya fi mota ta hawa. Abdulmajid kyautarsa ba a mai tsara. Abdulmajid ka gina gida sai shi narka maka gida, ka je ka zauna da diyanka, kuma ya ji buga maka mota, ya narka maka mota a ganka cikin mota. Marayu ku ji yan uwa, ya ba su gidan kwana da jari da abinci da fannin ilimin su. Ai shi dan baiwa ne, mai halin girma ne, mai sanyin kyauta ne, yayi mana mun dafe. Tauraro ka haska sun ja kuma sun bar maka ƙaryar su ga ƙarshen ka. Aka ce ma mali sunan nan ya bi ka, aka ce ma jan zaki sai kan nemo harka, aka ce ma tauraro sai haske ya bi ka, aka ce ma gwamnati sai ka turo aiki, aka ce ma mai da'a sai ka samu sa'a, aka ce ma banki sai kuɗi ya yi aiki. Tafi dai Majid ka ba makiya na ka mamaki, tafi dai Majid dawi su ado mai sa shauki. Majid namijin zaki mai sanye maza raki, buldoza hamshaki mai tafin alkhairi, kai baka nufin sharri, mai sammo da alkhairi. Aya bijimin zaki Abdulmajid, haya makiya sun kasa ka da kai gamji, da kuma ji ku bar sa kun ga ayyafi. Dogaran sai lahu kalikin sarki, to muje dan damisa muje, makiyan ka suna ta an gaje. Waye ce masu yau su ja da kai zaki. Abdulmajid Allah ya ƙara kare ka. Abdulmajid Allah ya nunka daular ka. Mai gida ana raye duk iyalinka. Ɗaukaka Allah ya ƙara haskaka. Makiyan ka yau suna cikin kunci, mu abar mu da kai muna ta wakan daula. To ku ce mun gode Majid, mun gode Allah ya saka. Mun gode kyautar da ka bamu ta samun ruɗe, Allah ya biya ka. Sana'a mota gida na kwana sai Majid gwarzon uban gida na zaki. Idris mai zane mudin shaida ne, dange mana ya ƙara yayi mana bairowa, mai san jama'a ne. Haba malam ya ce zakin waka ga mota na baka, ya ce saura gida ka je zan baka. Ina ce Allah saka Allah ya biya ka, Majid dan albarka. Idi kai idi bar tangani, idi kai idi bar tangani, ka zo nan ka ga mai kuɗin da ba ya da magudi, yana ba mu ruwan dala, ala ƙara ruwan dala. Dan albarka Majid gaishe ka. Idris mai zane sai ka shirya ka yi aure, Majid zai maka aure, sai ka bar kwanan zaure kwana bisa tabarma. Dan dara dan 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 dara dan dan, to ku ce dan dara dan dan daran dan dara dan dan. Idris ka kusa aure, Majid zai maka aure, ka bar kwanan zaure. Majid mai arzikin da bai raina mutum ba, Majid kun taimako ba za ya gajiya ba, wanda duk rabbo ya ɗaukaka aikinsa ya haskaka, sana'arsa ta ɗaukaka, ya tara gidaje kuma ga motoci, ba barci yayi ba. Majid ka zama kainuwa, a faɗa a cika, a faɗa a cika, mai faɗa da cikawa kake. Majid dan gaske kake, lamarin ka daban yake gaske.
mai gidana dan amana Abdulmajid na gaishe kaɗan babba. Rabbi samu gama lafiya ka ƙara mana lafiya amin. Rabbi ƙara mana fikira ka ƙara mana sutura amin. Rabbi ƙara mana ɗaukaka ka kare mu ga sharruka amin. Alfarmar annabinka manzo na ɗan amina, dubbai na salatuka da ɗaya Allah a gurinsa Muhammadun Rasulallah. Ƙarshen zance Allah ka ba mu sa'a amin.